Lallai sojojin Najeriya ina kaunar ku Umar dan Hausa. Inna tuna Tukur Yusuf Buratai in ce magana ta girma. Inna tuna SK Usman in gaida mazajen fama. Inna tuna MS Aliyu sai in ce tafiya ta yi nisa. Ka ji gagaraba da gamji yaro da gurba sai lasa. MS Alhasken rana sunanka a yau yayi nisa. Umar dan Hausa Kaduna ba zan ki gaida masoyina ba. Zaki a mazajen fama soja mai damarar sojoji. Major General MS Aliyu ka gagar mai kai sara. Halin girma da karamci ka gaji dabi'un girma. Zaki a mazajen fama soja mai damarar sojoji. Major General MS Aliyu ka gagar mai kai sara. Halin girma da karamci ka gaji dabi'un girma. Zaki a mazajen fama soja mai damarar sojoji. Major General MS Aliyu ka gagar mai kai sara. Halin girma da karamci ka gaji dabi'un girma. Fata yaran zaku arzikin ka muke nema mu, shi yasa komai in zanai na kan kira ka dukannin gomu. Rabbi Allah ba mu masoya masu san mu da san sana'ar mu, ka ba mu rabon mu a sauki ko ba mu sha wahalar komai ba. Zaki a mazajen fama soja mai damarar sojoji. Major General MS Aliyu ka gagar mai kai sara. Halin girma da karamci ka gaji dabi'un girma. Ya Rabbi kanin ka salati gun Muhammadu manzan tsira. Annabin da biyar hanya ta yi yake taka tudun mun tsira. Daraja ta yi sarki Allah kar ka kai mu haƙoran kura. Dan komai kai ne ke yi Rabbi mana ba dan mu. Zaki a mazajen fama soja mai damarar sojoji. Major General MS Aliyu ka gagar mai kai sara. Halin girma da karamci ka gaji dabi'un girma. Wata waka ce yau zanai wa soja mazajen fama. Wani soja cikin sojoji yau nake wa kiɗan ban girma. Zaki fasa gayyar kura hadari kaɗa ƙirjin kurma. Major General MS Aliyu aiki na yi baiwar giwa. Zaki a mazajen fama soja mai damarar sojoji. Major General MS Aliyu ka gagar mai kai sara. Halin girma da karamci ka gaji dabi'un girma. General a cikin sojoji in ka ji shi yana turanci, in sai ka ji na birnin London haka in ya shige larabci. Sai ka ji shi kamar Saudiya makiyan General sun bacci, tun suna barci shi ya kai hassada bata mai komai ba. Zaki a mazajen fama soja mai damarar sojoji. Major General MS Aliyu ka gagar mai kai sara. Halin girma da karamci ka gaji dabi'un girma. General yake jajirtacce wanda bai taba jin tsoro ba, kuma tun da yake aikinsa bai taba ba makiya dama ba. In ya shige gaba filin yaƙi MS ba zai juyo ba, in har ka ja daga ƙura sai in bai ja daga ba. Zaki a mazajen fama soja mai damarar sojoji. Major General MS Aliyu ka gagar mai kai sara. Halin girma da karamci ka gaji dabi'un girma. General ne shi kundum wanda duk duniya ya yi suna, ya zagaye kowace nahiya ya yi aiki jangwar zauna. Kuma dukkan inda ya je janar MS Ali ya yi rana, nasara ya yi kowane yaƙi bai taɓa ba makiya baya ba. Zaki a mazajen fama soja mai damarar sojoji. Major General MS Aliyu ka gagar mai kai sara. Halin girma da karamci ka gaji dabi'un girma. Wani zai ce ma yakin da ya yi ECOWAS nan ne ya yi suna, wani zai ce ma la a bar na janar ya yi suna, wani ko zai ce ma a'a Niger Delta ya yi suna, wani ko zai ce a Kaduna ba wanda fa bai daidai ba. Zaki a mazajen fama soja mai damarar sojoji. Major General MS Aliyu ka
gagari mai kai sara. Halin girma da karamci ka gaji ɗabi'un girma. MS Ali mai kishi ne koda a cikin sojoji. MS ka kai field marshal gwagwarmayar da kayo duk mun ji. Ka sadaukar wa ƙasa ranka MS zakin sojoji. Maganar da nake yi kanka kowa ba zai ce na yi ƙarya ba. Zaki a mazajen fama soja mai ɗamarar sojoji. Major General MS Aliyu ka gagari mai kai sara. Halin girma da karamci ka gaji ɗabi'un girma. MS Ali ka ciri tuta ka kai zakaran 'yan fama. Ka toshe bakin tsanya ka ɓata shirin 'yan gulma. Dutse kake gagar suka kan buka rike an barma. Farin jinin ka cikin al'umma ba inda a yau bai kaiwa. Zaki a mazajen fama soja mai ɗamarar sojoji. Major General MS Aliyu ka gagari mai kai sara. Halin girma da karamci ka gaji ɗabi'un girma. General ko ya bar aiki ba a canza mai suna. General MS General kake ba mai canza ma suna. Yakin da kai wa kasar mu tarihi ai ya zana. Yana kundin tarihi aikin ka ba zai ɓoye ba. Zaki a mazajen fama soja mai ɗamarar sojoji. Major General MS Aliyu ka gagari mai kai sara. Halin girma da karamci ka gaji ɗabi'un girma. Mu'amalarsa cikin al'umma ruwan zuma ce kore ɗaci. General Ali mai sauƙin kai arzikinsa mutane sun ci. Baya girman kai da ɗagawa kowa ba mai kaskanci. Kowa ya san MS Ali zai yabe shi ba zai kushewa. Zaki a mazajen fama soja mai ɗamarar sojoji. Major General MS Aliyu ka gagari mai kai sara. Halin girma da karamci ka gaji ɗabi'un girma. Umar ɗan Hausa Kaduna na yi masoyi mai ƙaunata. MS Ali babbar giwa a garai na zama ɗan gata. In General Ali in har mun zo bai gudun mu mazan mu da mata. Mai fuska mai tabarma bai riko da gudun kowa ba. Zaki a mazajen fama soja mai ɗamarar sojoji. Major General MS Aliyu ka gagari mai kai sara. Halin girma da karamci ka gaji ɗabi'un girma. Ranar taron da aka yi Abuja nan na ga ɗabi'un girma. Ga Tukur Yusuf Baratai a zaune mai sanya magauta girma. Ga Alhaji Nasir Dano zaune tafiya ta girma. Ga Ameci babbar giwa zaune ai magana ta girma. Ga minista Malami ya zo kasan tawagar ta girma. Ga minista Festus Kiyamo zaki a mazajen fama. Ga ministoci sun taru lallai taro ya yi girma. Ga MS Aliyu zaune mai sanya magauta koma. Naji an yi kiran ɗan Hausa sai na wai ga gefen dama. Naga MS Aliyu zaune sai na ce magana ta girma. Na zo gaban General na duka ranar murna ta girma. Abinda ya wuce komai gare ni bai fi gamo da masoyina ba. Zaki a mazajen fama soja mai ɗamarar sojoji. Major General MS Aliyu ka gagari mai kai sara. Halin girma da karamci ka gaji ɗabi'un girma. Shi ashe gamo da masoyi lamarin da akwai shi da daɗi. General MS na gode ka sani ina ta zumuɗi. Kuma kai mun halin girma wannan yayi mun daɗi. Allahu ya ƙara zumunci ba za ni daina yaban giwa ba. Zaki a mazajen fama soja mai ɗamarar sojoji. Major General MS Aliyu ka gagari mai kai sara. Halin girma da karamci ka gaji ɗabi'un girma. General buɗe kundin nan ka ƙarasa ni a layin farko. Tafiya ta masoya Umar ɗan Hausa a yau na ɗauko. Bishiya ta masoya na hau ɗan icen Umar na tsinko. Ɗan Hausa a nan zan dakata ba wai gajiya na yau ba. Zaki a mazajen fama soja mai ɗamarar sojoji. Major General MS
MS Aliyu ka gagar mai kai sara. Halin girma da karamci ka gaji ɗabi'un girma. Zaki a mazajen fama soja mai ɗamarar sojoji. Mejo General MS Aliyu ka gagar mai kai sara. Halin girma da karamci ka gaji ɗabi'un girma. Zaki a mazajen fama soja mai ɗamarar sojoji. Mejo General MS Aliyu ka gagar mai kai sara. Halin girma da karamci ka gaji ɗabi'un girma.